انتم تصدقون نعم سلام عليكم فودي انتم كذلك أنها لا سميع باكو من انشف وتم غنى ويقولوا مؤمن وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادواء وانا مسلاتي بتارن البركة مسلاتي عثمان ابن عفان لكي ننقدن قيا وانا قريمي البركة نكنو وانا يمتي من البركة نجمعة يومنا شابكوي قوة ذو الحجة hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da suka biyo bayanta. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake ba mu damar haduwa a wannan majalisi bayan hutun sallah da muka je. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya maimaita mana cikin aminci da kwanciyar hankali da koshin lafiya. Allah ya dawo da alhazan mu gida da sauran musulmi, ubangiji ya dawo da su gida lafiya. Sannan a ta fuskar addini ku duka wani littafi kun yarda da su, kun yarda da dukkan littafan da Allah ya saukar, amma kuma su yarda da wasu littafai ba. Yahudu ba su yarda da littafin Injila ba, su yarda da Alƙur'ani ba. Nasara ba su yarda da Alƙur'ani ba, wanda shine shakundum, shi ya haɗiye dukkan littafan da suka gabata. Sannan kun yarda da dukkan annabawa, su ba su yarda da wasu daga cikin annabawa ba. Saboda haka kun ga ta fuskar addini ba ta yadda za a yi ku zama abu guda ɗaya, ku haɗu ku zama abu guda ɗaya. وتؤمنون بالكتاب كله sannan wa idza laqukum qalu amanna, idan suka hadu da ku saboda munafici sai su ce mun yi imani, amma idan suka koma cikin suka keɓanta da junansu sai su rika cizan dan yatsa saboda irin ganin wasu nasarori da kuke samu ko wani ci gaba da yake samun ku ko wani tagomashi da ya same ku, wannan sai yake sa musu ɓacin rai a zuciyarsu. Suna bakin ciki ya ake kuka samun nasara, ya ake kuka samu ci gaba. Allah ya ce qul ka gaya musu mutu bi ghaizikum, ku mutu da bacin ranku, wato sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masanin abin da yake cikin zukata ne. Wannan gabar inna Allaha alimun bi dhati sudur ko dai ta zanto cikon waccan magana ce, kamar Allah ya ce ku gaya musu qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Wannan duka ya zanto maqulul alqawl ne, abinda aka ce ku faɗa musu, ce ku mutu da bakin cikin ku, lalle Allah yana sanar da abin da ke cikin zukata, kuma zai ci gaba da bayyana muku, zai ci gaba da bayyana mana asiranku, abinda kuke koyewa a ranku ko kuke koyewa kuna kukkullawa na cutarwa da kaidi ga mu'minai, to ba zai koyi ga Allah ba subhanahu wata'ala. Yasakhuna minan nasi wa la yasakhuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Saboda haka ubangiji yana tare da su, duk wani abin da suke kukkullawa na kaidi na makirci ubangiji yana sane, kuma zai ci gaba da sanar da mu. Ko kuma ya zanto gaba ce mai cin gashin kanta, wato kamar ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa mu'minai ku gaya musu, sai ku ce da su sai dai ku mutu da bakin cikin su, da bakin cikin ku. Sannan Allah sai ya ce inna Allaha alimun bi dhati sudur, wato Allah yana sane da abin da yake cikin zukata, don haka ba kawai iya abin da suka bayyana da harshen su ba ko suka faɗa da baki ya sani, ubangiji ya san duk abin da yake cikin zukatansu. Wannan kamar wa'idi ne, wato barazanar narko ce Allah subhanahu wataala yake musu, cewa duk wani abin da suke yi ko suke kulla ko suke furtawa ko suke kudurewa a zuciyarsu na mummunan tanadi da kulli da suke wa mu'minai, to Allah yana sane da shi kuma za su ga sakamakonsa. Saboda haka Allah yana tsoratar da su da wannan. To bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi tsananin kiyayyar ahlul kitabi ga mu'minai, to sai yake kuma ƙara faɗar wani abin da zai ƙara fito maka da su don ka gane adireshin su, ka gane ta yaya zaka, wato ka fahimci ta yaya zaka gane su, ta yaya zaka tantance su. Allah ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau, wato idan kyakkyawan abu ya same ku ko ya shafe ku sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibkum sayyi'atun,
idan kuma wani mummunan abu ne ya same ku yafrahu biha sai su farin ciki da shi wa in tasbiru wa tattaqu to idan kuka yi hakuri kuma kuka yi takawa la yadurrukum kaiduhum shay'a makircin su ba zai cutar da ku komai ba inna allaha bima ya'maluna muhit lalle Allah yana kewaye da sanin abin da suke aikatawa wato Allah subhanahu wata'ala anan yana gaya mana wato abin da zai ƙara fito mana da waɗannan makiya ƙarara ta yadda za ka gane hassadar da ta cika zukatansu Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum idan wani kyakkyawan abu ya same ku sai ya bakanta musu rai duk wani abu wanda yake mai kyau ne ko mun kankantarsa idan zai same ku to ba za su ji daɗi ba duk sanda aka ce kun yi nasara akan abokan gaban ku an fafata Allah ya ba ku nasara ba su ji daɗi ba musulmi su yi faɗa da kafirai a Badar kuma Allah ya ba su nasara wannan ba zai sa su ji daɗi ba za su ji ba daɗi a ransu haka nan duk sanda za ku samu magoya bayan ku su ƙara yawa wannan ma zai bakanta musu rai haka nan duk sanda suka ga ana ta tururuwa ana shiga addinin ku mutane suna ta fahimtar addinin da kuke karantarwa shi ma wannan ba ƙaramin ɓata musu rai yake ba haka nan lokacin da za su ga kanku ya haɗu su ga kuna magana da murya ɗaya su ga kun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya kuna ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya kuna jin magana ɗaya to shi ma wannan yana baƙanta musu ko ku ga su ga kun samu zaman lafiya tattalin arzikinku kuma yana ta ƙaruwa to wannan ma zai ta baƙanta musu rai saboda haka duk wani abin da zai same ku ko a matsayinku na musulmi na farin ciki to su baƙin ciki za su yi da shi kuma ko mun ƙanƙantarsa ko mun yawansa zai baƙanta musu rai sannan ta ɓangare guda kuma wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha idan kuma wato wani mummunan abu ne ya same ku sai ya faranta musu rai duk sanda suka ga kun yi faɗa da wasu maƙiyanku sun yi nasara a kanku to wannan zai sa su ji daɗi su yi farin ciki da wannan ko kuma su ga kun samu saɓani a tsakaninku kun rarrabu to wannan shi ma zai faranta musu rai ƙwarai da gaske ko su ga wani fari ko yunwa ta auka muku wannan ma shi ma abu ne da zai ɓata musu rai duk wani abin da za ku cutu to su kuma za su yi farin ciki da shi wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wanda Allah ce in tusibka hasanatun tasu'uhum in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun ce idan Allah yana faɗar wato hasadar munafikai da kiyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in tusibka hasanatun tasu'uhum idan wani mummunan abu ya same ka sai bakanta musu rai wa in tusibka musibatun idan kuma wata musiba ta samu aka je yaki aka kakkashe musulmi yaqulu qad akhadna amrana min qabl sai su rika cewa mu da mun dauki matakin kauce ma wannan tintini da muka ki fita yaki tare da ku saboda haka mu mun kubuta wannan musibar da ta same ku ba ta same mu ba wa yatawallaw wa hum farihun su juya suna farin ciki musulmi sun yi yaƙi da abokan gabansu kuma an yi nasara a kansu a nan wasu malamai suka ce a wannan aya ubangiji subhanahu wata'ala ya bambanta tsakanin hasana da sayyi'a wajen amfani da fi'ilin da yake nuna wato tsananin ƙiyayyar da take cikin zukatansu ga musulmi ce in tamsaskum hasanatu aka yi amfani da kalmar almas tana nufin shafa wato koyaya wani abu mai kyau ya shafe ku ce ya shafe ku ko da ɗan kaɗan kuka samu a ciki ya ɗan shafe ku ko ya yake wato duk irin ƙanƙanta alheri in dai ku ya samu ko kuka same shi to ba za su ji daɗi ba ransu baya daɗi a ce kun samu wani abu na alheri ko mun ƙanƙantarsa sannan wajen sayyi'a sai aka ce wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha sai aka yi amfani da kalmar isaba
isaba wato wata musiba mummuna ta same ku. A nan yana nuna cewa komin tsananin da kuka shiga ciki ba su tausaya muku ba. Kasan akwai wani lokaci da yadda kake kiyayya da wani, in ya shiga wani bala'in kai kanka sai ka tausaya masa, ka ce gayan nan duk da yana bani haushi amma wallahi na tausaya masa, wallahi na tausaya masa da na gan shi. Ai ana samun irin wannan, gashi dai ba ka san shi amma in ka gan shi cikin wani yanayi kai da kanka sai ka tausaya masa. To amma in kiyayya ta kai kiyayya, duk wannan ba zai sa ka tausayi, ba zai sa a ji tausayin, ba ya ji tausayinsa ba. To wannan kiyayya ta kai inna naha, ta kai ƙololuwa, a ce duk ƙanƙanta alheri sai ya bakanta musu, kuma duk girman musibar da za ta same ku gashi kuna tare amma ba za ta sa su tausaya muku ba. To wannan yana nuna cewa ƙiyayyar da take cikin zuciyar mai irin wannan hali ba ƙanƙanuwa ba ce. Galibi ƙiyayyar da take samo asali daga hassada ita take sa irin wannan ƙiyayyar. To ƙiyayyar da mutum zai ji ta saboda hassada da yake yi wa wani na ya samu wani ci gaba ko wani matsayi ko wani falala, to da wahala irin wannan ƙiyayyar ta kau ko da menene. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Kullul adawati qad turja izalatuha, duk wata irin ƙiyayya akan iya sa tsammanin za ta kauce, illa adawata man adaka min hasadi, sai dai wanda hasada ce ta sa yake maka ƙiyayya. Saboda haka ko menene zai same ka ba zai tausaya maka ba, zai yi Allah ya ƙara, ba zai ji daɗi ba. Shi yasa fuqaha'u suka zo a babu shahada, babin shaida da ake bayanin wa ake karɓar shaidar sa, waye ba a karɓar shaidar sa. Suka ce ba a karɓar shaidar maki akan makiyinsa. Yanzu ana shari'a sai a ce a kawo shaida, sai a ji a ɗauko shaida, sai a ɗauko maki a ce shi ba da shaida. To kaga ba zai faɗi gaskiya ba. To sukan ce waye maki, to ta za a gane wannan makiyin wannan ne? Shine man sarratu musa'atuka aw abinnan wasa'ahu masarratuka, wanda farin cikinka zai sa shi bakin ciki, bakin cikinka kuma ya sa shi farin ciki. Wannan shine maki. Cewa maki wanda farin cikinka ne bakin cikinsa, bakin cikinka ne farin cikinsa. Duk wanda yake haka shine, to wannan shine wannan ayar, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Saboda haka duk wani abu da zai faranta muku rai su zai bakanta musu ne, duk wani abu da zai bakanta muku su kuma zai faranta musu. Wannan su ne makiya, su ne makiya na gaskiya. To shine Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. In kuka yi hakuri kuka yi taqwa, to makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar maganin zama da makiya. Me maganin zama da makiyi mahassadi? Su ne waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa. Ce in tasbiru, ko mu'minai idan kuka yi haƙuri akan dukkan wani abin da ya wajaba akan ku, ku yi haƙuri a kansa. Cikin abubuwan da za ku yi haƙuri a kansa, ku yi haƙuri akan dukkan wani abu da zai same ku na ƙaddara mara daɗi. Wani abu mara daɗi da zai same ku, ku yi haƙuri a kansa. Sannan wa tattaqu, ku yi taqwa. Taqwa daga ciki shine ku aikata abin da duk Allah ya umarce ku da shi, ya wajabta muku. Sannan duk abin da ya haramta muku, ya hana ku, ku guje shi. Idan za ku ɗauki wannan tafarkin, ku yi abin da Allah ya wajabta muku, ku bar abin da Allah ya hana ku, sannan ku yi haƙuri akan abin da zai same ku na ƙaddara, to kun gama samun makamin da za ku kare kanku daga kai da duk wani mugu. Duk wani mugu za ku yi nasara a kansa. In tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a.
idan har kuka yi haƙuri kuka yi taqwa shine imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi abinda Allah ya ce kayi abinda ya hana ka hannu shine taqwa shine kiyaye dokokin Allah. Idan kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah kuka yi abinda ya sa ku kuka bar abinda ya hana ku to kun samu wato ƙarfin makami wanda zai ba ku kariya daga kaidin duk wani mugu duk wani makiri. Za mu ga a cikin wannan sura ta Ali Imran Allah ya faɗi ya haɗa taqwa da haƙuri a gurare uku. Da wannan ayar tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a da ayar da za ta zo nan gaba bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 3000 min al-mala'ikati. Sannan a can kusan ƙarshe ubangiji subhanahu wata'ala da yace la tublawunna fi amwalikum wa fi anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Sannan a cikin suratu Yusuf bayan Allah ya koro kissar annabi Yusuf da duk abin da ya biyo ta kansa na jarraba da bala'i da tashina iri-iri ƙarshe Allah ya bashi nasara saboda wannan wato makamin da yake rike da shi na haƙuri da taqwa. shi qalu innaka la anta Yusuf qala ya Yusuf hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Halu suka ce a innaka la anta Yusuf ko kuma kai ne Yusuf din lalle ko kai ne Yusuf tunda lokacin ba su san gane shi ba. Hala ana Yusuf ni ne Yusuf wannan kuma dan uwana ne. Allah ya yi mana baiwa sai ya gaya musu wato makamin da yayi amfani da shi kuma yayi nasara. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lalle wanda ya taqwa ya haƙuri to Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Wannan shine gayar ihsani. Gayar ihsani shine kai taqwa kai haƙuri. Saboda haka duk wani abu wanda za a kula wa mutum na makirci ko na kaidi ko na hasada ya rike wannan makamin to shine mai nasara. Ba za a taɓa yin nasara a kansa ba. As-sabru wat-taqwa. Haƙuri da kuma taqwa. Haƙuri wanda galibi yana da alaƙa kamar da Ibn Taymiyyah ce tasirinsa akan barin abin da Allah ya hana. Ka kuje ka yi haƙuri kada ka kusanci abin da Allah ya hana ka. Taqwa kuma galibin tasirinta akan aikata abin da aka umarce ka da shi. Atharuhu fil ghalib ala fi'l al-ma'mur. Ka aikata abin da aka umarce ka da shi. Inda zaka danna zuciyarka ka kauce wa duk abin da Allah ya hana maka ka kuma yi abin da ya sa ka to ka rike wannan makami kuma babu wanda zai iya da kai. Alkawari ne na Allah. Tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Alkawari ne. Sharadin ka samarwa da kanka kariya da wannan makami shine ga yadda yake. Shine kai haƙuri kuma kai taqwa. Kai haƙuri kai taqwa. Da wannan Annabi Yusuf alaihi salam yayi nasara akan dukkan jarrabawa da ya biyo akan. Yayi haƙuri akan abin da ya same shi tsakaninsa da ƴan uwansa. Yayi haƙuri akan wannan, sannan yayi haƙuri akan abin da ya same shi da Imratul Aziz, matar Azizu Misr. Wanda haƙurinsa na biyu ya fi na farko girma. Haƙurinsa na farko haƙuri ne akan ƙaddara, da ba yadda ya iya da ita ba zaɓin kansa ba ne. Shi ne lokacin da ƴan uwansa suka kama suka je suka jefa shi rijiya, suka yi da'awar cewa kirkeci ya cinye shi. Wannan ba ya da zaɓi a nan. Wani abu ne da ya same shi na ƙaddara, haƙuri ne wanda ya zama dole. A wuce kici haƙuri ya zama dole. Wani haƙuri ne akan ƙaddara. Amma haƙurinsa na biyu haƙuri ne ikhtiyari. Yana iya yin abin da aka neme shi da shi, amma ya ƙi yi. Saboda haka an ba shi zaɓi ne ko ya yi wannan ko kuma a ɗaure shi. Ya zaɓa a ɗaure shi.
kaga anan haƙuri ne wanda shi ya zaɓa wa kansa bai zama masa dole ba, to wannan ya fi lada kuma ya fi girma. Irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi kenan, wanda nasu ma har ya fi na annabi Yusuf girma. Haƙurin da annabi ya yi da sahabbansa ya fi haƙurin da annabi Yusuf ya yi. Haƙurin annabi Yusuf haƙuri ne akan ko dai ya yi abin da aka sa shi ko kuma a je a kulle shi, ko kuma a kulle shi. Amma su waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya bar abin da yake kansa na tauhidi ya daina kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya dawo a ci gaba da zama kan gargajiyar bautar gunki, ko kuma ya gamu da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku wanda har zai kai ga kisa. Allah ya faɗa mana wa idh yamkuru bika alladhina kafaru yuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka. Saboda haka shi na shi har ya kai ga ma barazanar kisa ne, ba wai kullewa a kurkuku ba, wanda zai zaɓi ko kisan ne a yi akan ya bar abin da yake zai zama daidai da wanda iya kurkuku aka yi masa barazana da shi. Saboda haka haƙurin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na haƙurin da annabi Yusuf alaihi salam ne. To amma daga ƙarshe ai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara shi da sahabbansa. Duk wannan hasadar da aka yi masa da bita da kulli da ƙoƙarin ya za a tumbike su, ya za a share su daga doron ƙasa, ya za a kawo musu tarnaki a duk inda suka shiga, ƙarshe bai yi nasara ba. Ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam shi nasara akan su, duk wani ƙoƙarin su bai yi nasara ba. To haka kowane ne a rayuwarsa, ta kasuwancinsa, ta zamansa ma'aikaci, ta zamansa mai mulki, ko ma menene Allah ya bashi, idan ya haɗu da waɗanda suke masa ƙulle-ƙulle, to ga maganin in zai iya amfani da shi. Ga maganin in zai iya amfani da shi. In ya yi amfani da shi to alkawari ne Allah yi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. In kun yi haƙuri kuka yi taƙawa, to kaidan su ba zai cutar da ku komai ba. Saboda ka in ba za ka iya ba, to sai ka jira kuma ka ga dai abu da kasance. Amma dai wannan ita ce formula wanda duk zai iya a kowane sha'aninka ya zanto ka lizanci haƙuri da taƙawa. Ƙarshe za ka yi nasara. Komin daɗewa. Kada ka ga lokaci ya tafi, ce an daɗe ni na jima ina ta haƙurin nan ni bai amfana mun kawai ba. Gashi na abu sai ƙaruwa yake, sai gaba yake a'a. Ka duba annabi Yusuf, shekara nawa ya yi? Ya yi shekaru a cikin kurkuku. Bayan shekarun da ya ɗauka na bauta, ya zo ya shekaru a cikin kurkuku, amma da ƙarshe gashi nan, qad manna Allahu alaina. Allah ya yi mana baiwa, a musu baiwa mai girma, idan ƙasar a hannunsa. To haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, shine abinda Allah subhanahu wataala yake faɗa. To makiya ba za su daina kulle-kulle ba. To amma maganin wannan kulle-kullen nasu shine haƙuri da taƙawa. Idan aka yi haƙuri da taƙawa, aka bi umarnin Allah, aka kaucewa haninsa, aka bi dukkan wata hanyar da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ita ce hanya mai kyau a bita, aka bar duk wata hanyar da ba mai kyau bace, to ƙarshe za a yi nasara. Kuma idan aka ga Ubangiji subhanahu wataala yana maganar kaidi, wanda shine makircin da za a kulla maka baka san da shi ba. Akwai abin da watakila za a yi a gaban ka ƙaru-ƙaru, kana gani ka san me ake, watakila ka ce ka san yadda za ka kauce wa, amma akwai abin da za a yi a ƙarƙashin ƙasa baka san ana yi ba. To anan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya maka cewa kaidin da ake kullawa wanda baka ma san da shi ba, zai maka maganin sa idan har ka yi takawa. To bare kuma abin da ka riga ya fito fili, abin da galibi ya fito fili mutuwa yake da wuri, amma abin da aka kulla shi a ƙarƙashin ƙasa shine yake illa da gaggawa. To Allah ya ce kaidin na ɓoye ɗin zai maka makirci, kaga min babu aula wanda yake sanari.
sannan Allah ya ƙara tabbatar maka da cewa shi mai iko ne akan haka. Yace inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah yana kewaye da sanin abin da suke aikatawa. Duk wani abu da suke kullawa na makirci da kaidi da kitififi, Ubangiji subhanahu wataala yana kewaye da saninsa. Wato ya san shi sani na haƙiƙa, babu wani abu kankani da babba da Ubangiji bai san da shi ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar ihata, muhitun. Wato ya san abin ciki da bai, abin da suke yi. Saboda haka shi ne zai tattara duk abin da suke yi kuma zai musu sakayya a kai. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala bayan ya gaya maka cewa haƙuri da taƙawa shine makamin da za ka riƙe ka samu zaman lafiya, kuma ka yi nasara a cikin dukkan al'amarinka, ka yi nasara a kan dukkan abokan gabanka in ka riƙe haƙuri da taƙawa. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kuma misali inda aka bar haƙuri ba a yi aiki da shi ba, ko ba a yi aiki da wani ɓangare na taƙawa ba, aka rasa nasarar da Ubangiji subhanahu wataala ya alkawarinta. Shi ne ya kawo mana ƙissar yaƙin Uhudu, inda aka samu saɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani sashen umarninsa. Allah ya jarrabu mu'minai, ya hana su nasarar, saboda ya alkawarin zai ba su nasara ne in sun yi haƙuri. To ba su yi haƙurin ba, ta wajen su haƙura su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sashen abin da ya umarce su da shi, ba wai duka ba, a wani sashi ne na cikin umarninsa sai ba su bi ba. Sai Allah ya nuna musu cewa to kun karya sharadi na, don haka abinda kuke so ku samu na nasara ba zai samu ba. Allah ce wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital. Kuma ka tuna lokacin da kai sammako daga wajen iyalanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital, kana nuna wa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaki. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Wannan aya daga wannan guri, wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, daga wannan aya ta 121 har zuwa ayoyi 60, Ubangiji zuwa cikon ayoyi 160, Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar waqa'atu Uhud. Wato ayoyi 60 bayan, wato ayoyi 60 cif daga wannan zuwa ayoyi 60 cif, Ubangiji yayi maganar waqa'atu Uhud, abinda ya faru a yakin Uhud. Domin wannan sura dukkaninta ta sauka ne bayan yakin Uhud. Bayan yakin Uhud Allah ya saukar da wannan sura. To Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh ghadawta min ahlika, katana ya Rasulullah, lokacin da kai sammako ka fita daga gidanka. Ruwayoyi suna cewa, ruwayoyi na sira cewa ya fito daga gidan na Aisha radiyallahu ta'ala anhu, zuwa haduwa da mushrikai. A wasu daga cikin wasu ruwayoyi kenan, akwai akasin haka wanda zamu ambata. Allah ya ce wa idh ghadawta min ahlika, lokacin da ka fito daga gidan, wato daga wajen iyalanka. Al-ghudu shine al-khuruj awwalan nahar, tun ya fita da sassafe shi yake cewa al-ghudu shine sammako. Kuma akan yi amfani da al-ghudu ana nufin mujarrad al-khuruj, wato mutum dai ya fito ko ba da sassafen ba. Domin wasu ruwayoyi sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita Uhud ranar Juma'a bayan sallah. Kaga ba ghudu bane, ba da sassafe bane, amma a ka'idar larabci akan iya amfani da kalmar ghudu, ana nufin fita kawai daga inda kake kaje wani wuri. Yawancin malaman sira sun ambaci wannan cewa bayan sallar Juma'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ranar 11 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira. Allah ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital, kana nunawa, wato kana tanadarwa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaki. Wato inda rundunarsa za ta tsaya, kowa da inda ya kamata, gurin da ya kamata ya rike, inda ya dace da shi, domin
a ƙa'ida wanda yake kwamandan yaƙi, shugaban yaƙi zai daidaita sahun mayaƙansa, wasu a dama, wasu a hagu, wasu a baya, wasu a tsakiya, wasu kuma a gefe da gefe. Akwai almirmana, akwai almaisara, akwai aljanahani, su kuma gefe da gefe suke. Akwai kuma wanda su tsaya a can baya, ko kuma waɗanda suna gaba-gaba. To kowanne za a ce ga inda ya kamata ya tsaya. Ya tsaya ya yi tsayuwar daka a nan, duk abin da aka kawo kai ya canza wuri, ya zama ne a nan zai yi ta kai kawansu, zai ta kai komansa. Wannan tsari ne na yaƙi tun a da can kuma har a yanzu. Ko yanzu za a yaƙi kowanne abin nan komanda na bataliya zai nuna wa sojojinsa ko ina da inda waɗanda za su tsaya a nan da waɗanda za su tsaya a can, da waɗanda za su yi kwanto, da waɗanda za su hau wani wuri sama, da waɗanda kuma su za su fara tsokana. Duk zai nuna musu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yakin, bayan ya sanya maimana da maisara da janahan, waɗanda suke kamar fuka-fukan rundunar bataliyar, sai kuma ya aje wasu akan dutse, su ne rumat su 50, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ba Zubair ba, Jubair bin Ji, Abdullahi bin Jubair. Ya zanto shi ne jagoransu su 50. Ya ce da su, inda hulkhaila anna, ku yi wa mahara, wato wanda za su mahaya dawakai, ku yi musu ruwan kibau domin ku ba mu kariya. Wala nu'tayanna min qibalikum, kar ku yadda a shigo mana ta ɓangaren ku. Walzamu makanakum, ku tsaya a nan inda kuke, kar ku bar wannan wurin. In kanatin nawbatu lana aw alaina, ko mu muka ci nasara ko su suka ci nasara akan mu, kar ku yadda ku bar wannan. Wa in ra'aytumuna nakhtafu hal'ira wala fala tabrahu makanakum, ko da kun ga muna bin ayarin su muna kwasar ganima, kar ku kuskura ku bar guraren da kuke. Haka annabi ya gaya musu, ce duk irin yanayin da suka ga wannan yakin ya shiga, kar su yadda su bar wannan wuri, saboda za a iya zuwa wa musulmi ta baya, kuma in za a zo musu ta wannan dutsen, saboda shine dan karamin dutse da za a iya ketaro shi a shigo wa musulmi ta baya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam nuna kowa inda zai tsaya. Ana aka ce maqa'id daga lafzatul qu'ud ne. Qu'ud yana nufin zama, wato kowa ya san inda zai tsaya, duk da ba wai ana nufin a zauna ba, wanda ya je yaƙi ba zama zai yi ba. To amma a larabci gurin da za ka tsaya za a ce masa maq'ad, ko da ba a tsayin kake, ko da ba a zaunan kake ba. Kamar yadda ake cewa guri maqam, ce haza maqami, har sai ka dawo. Ba yana nufin nan za ka ta tsayuwa ba, ana nufin mutlaqul makan. Saboda haka al-maq'ad da al-makan yana zuwa da ma'anar mutlaqul makan, ana nufin guri kawai, ba wai sai ana nufin mutum yana zaune ba ko yana tsaye. Kai da ana maganar yaƙi, ai kaga ba maganar zama kuma. To amma dai malamai suka ce zaɓar shi kansa wannan lafazin na maqa'id dan ya nuna maka yadda ake so su zumci gurin, kar su yadda su bar inda suke, kamar sun samu wurin zama. Tunda yazo ya samu wurin zama, har zai je a da a same shi. Ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kaga suka ce qa'idun, ma'ana ba za mu bar nan gurin ba. Ba wai lalle yazo ya same su a zaune ba. Zai same su ma tsalle ko suna ma bal, ko suna hawan bishiya ko wani abu. Amma dai tunda ba su bar gurin ba, zaka kira shi qu'ud. To anan da aka zabi kalmar maqa'ida lil qitali, aka yi amfani da kalmar maqa'id, ya nuna musu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa kowa ya tsaya inda yake. Ya samu gurin zama dirsha, kamar ya samu gurin zama dirsha, kai ya sake bar wannan guri. To wannan yana nuna kowane irin aiki shugaba yakan wato bawa kowane mutum daga cikin mutanensa da suke aiki tare aikin da zai yi, kuma ya nuna masa ya tsaya akan aikinsa. Wannan shi yake nuna tsari cikin komai, kuma shine alaman nasara a cikin kowane aiki. Ya zanto waɗanda za su yi aiki tare da kai
ka nuna ma kowa irin aikinsa kuma ka nuna masa ya tsaya akan aikinsa. Wannan shine mafarin nasarar kowane aiki. Amma aka ce za a zo a yi aiki, zo nan aka taru kawai aka yi ta faɗar ayyukan da za a, amma ba a ba wa kowa aikinsa ba, to kuma babu wanda za a zo a tambaya don ba a yi nasara ba. Don an samu wani abu ya samu cikas, ba za ka zo ka ce abu kaza da bai yiwu ba, wa za ka ɗora laifi, ba wanda za ka ɗora laifi. Kowa zai ce shi ba shi aka ce ba, sai ce ai ni ban ga wani ba, ni ma na zo ban ga wani ba. Amma ka riga ka raba wa kowa aikinsa, to anan ne ka fara ɗora ɗan baɗin cin nasarar wannan aiki. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai jin abinda duk kuka tattauna akan sani da dukkan shawarwarin da aka baku da kuka bawa junanku, ubangiji yana jin. Sannan alimun yana sane da komai, ya fi sanin kowace irin maslaha, wato kowane ra'ayi ne ya fi kowanne maslaha cikin tattaunawar da kuka yi. Ya kuma san abinda kowane ɗaya daga cikin ku ya ɓoye a cikin zuciyarsa lokacin da yake bada shawara. Yana bada shawara ne da kyakkyawan niyya ko yana bada shawara ne da mummunan niyya. Don Allah ya san wannan. Ya san dukkan wani asiri da yake ɓoye, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa kowa sakayya akan niyyarsa. Wannan yaƙi na Uhud sababinsa shine lokacin da Qurayshawa suka sha kashi a hannun musulmi a yaƙin Badar. Musulmi suka wujujjiga su ba kaɗan ba. Aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, wanda duk wani kwarjini da suke da shi a cikin Larabawa ya tafi. Da idan aka ce Quraishu a cikin Larabawa, kowa zai ji cewa an faɗo ta ƙabila mai kwarjini da cika fuska. Amma daga lokacin sai zama na Larabawa duk sun abin nan, zulɓucinci su duk ya zube a wajen Larabawa, wanda su kuma ba haka suka so ba. Sun fita yaƙin Badar domin su ƙara wa kansu matsayi ne a cikin Larabawa. A ji cewa sun taho har Madina, sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai kace-kace da su. Sai akasi ya faru, sai zama da su aka yi kace-kace da su. To da aka yi haka, haibar su duk ta zube, saboda haka sai suka ga cewa ba za su yi wani abu da za su dawo da kansu mutuncinsu. Wannan kwarjinin da suke da shi a baya, wanda ya zube a yaƙin Badar, suna so ya dawo. Saboda haka sai manya-manya daga cikinsu suka haɗu, Abdullahi ibn Abi Rabi'a da Ikrima ibn Abi Jahl da Safwan ibn Umayya da wasu daga cikin manyan kafirai na wancan lokacin, waɗanda aka kashe musu iyayensu a lokacin Badar. Aka kashe iyayensu kamar irin su Ikrima da Safwan, kaga duk an kashe iyayensu. Saboda haka sai suka je suka bibbi sauran Qurayshawa, sauran Larabawan da suke da wato dukiya cikin ayarin Abu Sufyan, wanda shi aka je karewa, kuma har yaƙin Badar ya faru kamar yadda bayaninsa zai zo nan gaba, suratul Anfal insha Allah. To saboda haka sai ya zanto sun je gurinsu sun nemi cewa to duk abin da kuke da shi, wato abin da kuka sa a cikin wannan ayari na dukiyar kasuwanci, kun ga gashi abin da yanzu ya faru a dalilin ƙoƙarin kuɓutar muku da dukiyar nan. Tunda dukiyar nan ta kuɓuta kuma an zo an yi kasuwanci, to kuɗin nan ku kawo su a sa su a cikin wata babbar rundunar da za a shirya, wanda za a tara gangami mai yawa a je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, a yi nasara, a ƙwato wa da Larabawan Qurayshawa wato mutuncinsu wanda ya zube. Saboda haka suka je suka yi magana da Abu Sufyan, wanda shine ya jagoranci wannan ayari zuwa kasuwancin su a Sham. Ce to ga shi dai suka ce ya ma'ashara Quraysh inna Muhammadan qatalakum. Ashi Muhammad ya ci mutuncin ku, ya zubar muku da mutunci. Wa qatala khiyarakum, ya kashe muku manyan ku. Fa a'inuna bi hadha al-mal ala harbi. Ku taimaka da wannan dukiyar taku mu yaƙe shi. La'allana nudriku minhu tha'ran. Ta yi ɗauki fansa akan abin da ya yi mana. Saboda haka duk kowa ya ce to shi ya kawo dukiyarsa, ce to ga tasha. Suka haɗa wannan dukiya, suka haɗa mayaƙa,
nemo wasu ma waɗanda ba cikin Qurayshawa ba suke, aka haɗa dai mayaƙa mutum 3,000 za a zo a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin yaƙin ma saboda wai su ƙara wa kansu wato ƙaimi sai suka fito har da matansu da 'ya'yansu don kada ma su riƙa ji a ransu cewa za su gudu, saboda suna tare da matansu ba za su gudu ba don ka su bar abin kunya a baya. Saboda haka aka samu mata 14 waɗanda su ma suka fita tare da wannan rinduna. Suna da dawakai 200, sannan suna da raƙuma 3,000. Dawakai 200, raƙuma 3,000. Suna da dir'i wato silke na kare sara da suka, suna da guda 700. Da shine Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa a cikin suratul anfal, alladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Saboda haka ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa waɗannan kafiran da abin da suka tattara na nasu yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyar da suka kashe, za su tattara su kashe kuma su ƙarshe zama musu nadama. Alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun, sannan ƙarshe ayi galaba a kansu. To kuma hakan ya faru, duk da wannan maɗuɗiyar dukiya da suka haɗa suka kashe, wanda za su je su tare annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe ta zama musu asara. Yayin da labari ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abinda Qurayshawa suka shirya, ga gangamin da suka yi, sun fito da niyyar yaƙarsa da wani babbar runduna ta kunshi mutum 3,000, sai annabi ya kira sahabbansa ya zauna da su don yayi shawara da su me ya kamata a yi. Shin a tunkari waɗannan mutane duk yawansu, ko kuma a zauna a Madina a yaƙin sunkuru, da zamana mun shiga dunguna wasu a saman gidaje, da zamana mun musu yaƙin sunkuru ba yaƙin gaba da gaba ba. To dai kirawo su sai zamana shi ra'ayin annabi sallallahu alaihi wasallama shine kada a fita, a tsaya a ja daga a cikin garin Madina, kada a yadda a ce za a yi gaba da gaba da waɗannan uban mutane masu ɗumbin yawa haka. Wannan shine abin da ra'ayin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce mu zauna, idan suka shigo har matan mu sai sun yaƙe su, sa har matan mu ba su makamin da su yaƙe su. To sai zanto akwai waɗanda ba su samu sun fita yaƙin Badar ba, suna jin ciwon an yaƙin Badar ba su, musamman matasa, tunda shi yaƙin Badar ba an fita ne don yaƙi ba, tun farko an fita ne domin a je a tunkari wani ayari na fataki a karɓe dukiyarsu a dawo, amma ba wai an fita ne domin a je yaƙi ba. To saboda haka sai zanto da yawa ba su fita ba, to sai suke ganin sun rasa damar fita yaƙin Badar, don haka yanzu dama ta fito kuma a ce ba za a fita ba. Saboda haka sai su suka nace akan a fita. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da wasu daga cikin sahabbai haka masu shekaru suna ganin irin ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi ibn Ubay shugaban munafikai ba wai dan wani dalili ba, saboda shi yaƙi ne ba su a fita. Saboda haka shi ba su a fita. To da aka zo daga ƙarshe sai ya zamana masu san a fita din sun yi rinjaye, sun fi yawa, sun fi rinjaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga gida, ya sako rigarsa ta mayaƙi, ya sako hularsa ta mayaƙa, ya fito. Da ya fito sai suka ce ya Rasulullah, kamar mun tilasta maka yaƙin nan, kamar ba haka ka so ba. Saboda haka in kana ganin a zauna a Madina, mu ma mun yadda a zauna. Saboda bayan ya shiga ya shirya, sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sun yi ta zungurar sauran, kun ga kun sa annabi ya je ya abinda ba shi aka sa shi ba, ko kun gani ko kaza. To da ya fito sai suke cewa ya Rasulullahi, mun ga ashe kamar mun tilasta ka akan abinda ba shine ra'ayinka ba. Saboda haka in muna ganin
in zaka zauna din a zauna kawai aka a fita shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ai ba zai yiwu ba ma yanbaghi li nabiyyin idza labisa la'matahu an yada'aha hatta yahkum Allahu bainahu wa bain aduwwi za ta taba yiwa ga wani annabi bai saka rigar yakin sa ya sa hular yakin sa ya sa rigar yakin sa ya fito kuma ya je ya cire ba zai yiwu ba sai Allah ya hukunci tsakaninsa da makiyinsa shine annabi ya fita cikin mayaka 1000 da doki ɗaya, dokinsa guda ɗaya, da kuma dir'i wato kansa abinan silke guda 100. Wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi. Kuma aka je aka fafata abubuwan da suka faru. Lokaci yayi dole zamu gintse karatun anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu nada wa da kuskure Allah ya mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.